Barka da shigowa tashar India Hausar ka. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Domin samun sabbin fina-finai. Fashi ƙayataccen kafce ne da kamfanin Sultan Film Factory suka fassara. Ƙayataccen kafce ne da aka shirya shi akan jarumi Allu Arjun, fitaccen jarumi daga masana'antar Bollywood da ke India, wanda zai ƙayatar da masoyansa matuƙa. Ya fito da sabon salo a cikin wannan kafce, wanda idan wannan ne zuwan karo na farko zuwa wannan tasha tamu ta India Hausa Recap TV, a tasha ce ta musamman da ke farauto muku fina-finan India Hausa yayin da take musu rikaba, wato fashin baki don gane cikakkun fassarar waɗannan fina-finai, ko kuma in ce ma'anoni ko kuma sakonnin da waɗannan fina-finai suke isarwa. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun fim na gaba. A wannan kafce jarumi Allu Arjun ya fito a matsayin ɗan wani yanki wanda ke fama da kasuwanci na jar itace, wanda doka ce kuma ga hukumar ita wannan ƙasa ta India, musamman na wannan yanki. Wannan haramtaccen harƙalla ne, tamkar safarar makamai ne ko kuma in ce hodar iblis a wani bangaren. A bisa dokar hukumar India, idan aka kama mutum a wannan daji yana wannan harƙalla ta jar itace, hukuncin shine harbe shi har izuwa lahira. Allu Arjun baya cikin wannan harƙalla, amma daga baya ya tsinci kansa a wannan harƙalla ta fashin ko kuma safarar ita wannan jan itace, wanda tun yana sabon zuwa har ya zama ɗan gari, kai har ya kai matakin da ya gawurta a cikin wannan rukuni da suke safarar wannan jan itace. Ya kai ya kawo, in ba Allu Arjun bane zai safarar itace, su kansu masu ko in ce dillalai da ke sayan waɗannan itace ba sa buƙatar kowa ya kawo musu face Allu Arjun, duba da rashin tsoro da yake da shi a cikin wannan kafce. A kwana a tashi, jarumi Allu Arjun ya tsinci kansa a komar hukuma, inda aka kama shi ake zarginsa da safara ko kuma kasancewarsa ɗaya a cikin rukunin da suke safarar itace, inda aka azabtar da shi azaba iri daban-daban, wanda daga ƙarshe dai ya samu ya fita, amma hakan bai hana shi ya daina wannan harƙalla ba. Babu shakka ƙayataccen kafce ne da zai ƙayatar da kai matuƙa, wanda Recap kaɗai ba zai wadatar ba. Kai tsaye ka nemi wannan fim mai suna Fashi na kamfanin Sultan Film Factory don more ta kwakiyar da ke cikinta. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun fina-finan India Hausa na kamfanin Algaita, Sultan da ma sauran kamfanin fassara.